Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare na. Sunana Aminu Dilladan Abubakar wanda aka fi sani da Alan Waka. To gashi a matsayinka na mawaƙi kuma shahararre. To muna so mu ji menene waƙa ma kanta? To waƙa tsararren zance ne waɗanda ake isar da saƙo ta hanyar karta kwana ta dalilinsa. To menene shine waƙa. To menene waƙoƙin da? To waƙoƙin da kamar idan ka ce mun menene waƙoƙin da, duk definition na waƙa yana ɗaukar ta da ta yanzu. Saboda ka babu wani bambanci. Dalilin yin su isar da saƙo, dalilin yin su nishaɗantarwa, dalilin yin su faɗakarwa, haka dalilin yin na yanzu. Sai dai ana samun, sai dai akwai bambance-bambance. Idan aka ce waƙoƙin gargajiya su ne waƙoƙin da ake yi da kayan kiɗa na gargajiya, waƙoƙin da ake yi da wato ainihin amo irin na Hausa.